wani abin da kake ganin bakin ciki ne, damuwa ne, talauci ne, musiba ne, kunci ne, yana da lokaci. Lokacin yana zuwa ya ƙare. Ciwo baya dawwama zai ƙare, talauci ba ta dawwama za ta ƙare, bala'i ba ta dawwama za ta ƙare. Zai ƙare, to tun da zai ƙare nemi yardan Allah mana. Kuɗi zai ƙare, mulki zai ƙare, dukiya zai ƙare, alfurma zai ƙare. To tun da kowane connection zai yanke, nemi connection da Allah mana domin na huta. Arahta nafsaka wa badanaka wa kunta indi mahmuda. To wannan shine manzon Allah mutawasilul ahzan, mai dogon bakin ciki, da'imal fikra, ko da yaushe yana tunani. In kana tunani za ka na fahimtar cewa duniya rudi ne, ƙarya ne. Yana daga abin da zai wa'azantar da kai ka gane rudi ne, ƙarya ne.